mutum yana cikin sallah ya yi raka'a ta farko, ashe raka'ar farko da ya zo sujjada ƙwaya ɗaya ya yi, bai tuna ba. Wataƙila a masallacin duk sun rafkana su ma ba su tuna ba, limamin sujjada ɗaya ya yi. Sai da ya shigo raka'a ta biyu har ya shiga ya kama karatu, wataƙila ya yi ruku'i ko ya zo ya yi wata sujjadar ma, sai tuno a'a ni fa sujjada ɗaya ne a wancan raka'ar, to yanzu ya zai ya kawo wannan sujjadar da ta wuce masa. Sai suka ce duk wanda ya bar rukuni a sallah idan ya tuno, in kafin ya kai irin wannan rukunin ne a cikin sallar, to zai iya tadarukin rukunin, zai iya riskan rukunin, zai iya ɗauko shi ya kawo shi ya yi shi zai ɗora sallarsa. Idan kuma har ya shiga wani rukuni irinsa bai tuna ba sai da ya zo wani rukunin irinsa, to waccan raka'ar fa ta lalace gabaki ɗayanta. Dole yanzu sallah mai raka'a 4 ta zama masa mai raka'a 5, saboda waccan raka'a ta farko din babu ita a lissafi saboda an bar rukuni guda. Bari buga muku misali. Mutumin da yake sallah ɗaya raka'ar farko sai sujada ɗaya, sai da ya miƙe ya shiga raka'a ta biyu sai ya tuno ashe ba ana bin sa wata sujada guda ɗaya da bai yi ba. Yanzu kaga ya tuno ta amma ya yi nisa har ya shiga karatun Fatiha, haka ne? To yana da dama ya koma a take ɗin yana tsaye, sai ya sunkuya, sai ya yi wannan sujjadar ƙwaya ɗaya, sai ya sake wannan, amma fa duk abin da ya biyo bayanta kuma sai ya tisa shi, sai ya yi wannan sujjadar ƙwaya ɗaya, ta cika da 'yar uwarta kenan, sai ya ƙara zaman tahiya, sai ya daɗa miƙewa, sai ya samu sabon karatun Fatiha, sai ya ci gaba da sallar. Kaga yayi tadaruki kenan duk rukunin da ka bar shi sai ka tuno bayan ka shiga wasu rukunan, sai ka tuno, to kana iya komawa ka ɗauko wannan rukunin ka yi shi a inda ka bar shi. Amma duk aikin da ka yi bayan wannan rukuni da ka bari na kuskure, to ai ka yi gini ne akan kuskure. An fahimci wannan?